Ana kenya ya ga shaha, ko tan ƙirisa ku, ko tan latu, ki yin fagar ni hannu, an darni dalla ko tan ƙaso, ki fatakar ra'ana a kurambincin mako na kurambincin balaganya ya, a o ta Kin ota yanqi O ta yi Odo o nyanqi yanke, kinkan na hannu a ti koron binci a na dautaninya farin ti, ji yake Muhammadu ya jabi sallallahu alaihi wasallam, i gani kiri ila qura ka ti koron binci, wala ila korai har gani kiri ka ti Fata ka ra'ana o koron binci maaku o do taa ni nyaan ke. Salaati laaji maawayni mummutan callum pillida salli buuman to n pilli. Ajamu arabu foofu yi dangante min faamunoo igantan qanne mukuu, yi dangante qanee, in ki n yakili ajamu. Allah daale a'ajami yun wahaaza arabi yun mubi yi. ajamu ajamu ne fo mu munte nya arabu no fo bi finte be ga arabin qanne sallum pilli ga keta iga ko ngini gundo nyaay sere gantam muko i goyti salatil ajma waini gundo salli bu man ton salli mu munta man kanyani odo do tanin ganki koronbinhio lisalati lajemawaini li mumuntan tsiallunpilida ken gani sali fana ado laxa sara wo de kuntcalli kenda yi o xenke wa addainama ma do fon hala ken ge wose minaddaini geli tambo salli tambo be goy wo de g ododu yi nadu yiiyogo lertihali degnda makamagdo m gamundi dgd nadga adamdmgandagaga dingirabeya ahitai wasfi lamkarihali kati setfoninga dingirabiya gratfoniyandingirani wodaga dononga wodaga kennku kinbire harisubn hammamiandigamuno awa aga abuzaidi aramoo agamookono kin noko mannya fa ltafat abuzidi abuzaidi di fallefa ila shibli kati jerntaleme lemne beada abuzidi bate akota sera lema begawure taliebegaure ltaat kurane noko wala yaltafit minkum hadun luti andan chiron chun dangi khandaga sarrafun chubbani maga falla fai gelli ghay abu jaydi falla fai kati lemine wakana lemine kenyi ala shakilati inyangal hala adikile agari nyamari kebe lemine keni kenyi atasira lemma awa abu jaydi genat kebe ta nadabari ada taliba lingoton ta muyintaf gamunte aga modi ngure aga farun de kenya nyatuba wuni a sekretari nyani soni nga nkane nti ta gana wa shakili hii adano shakila kurani kul kullu ni ya ala shakila tihi muhammad anna nanti bani sugul nyangi kile nyaka mari nyanga lahala wa shakili hii adano ni lemine kebe ayke nkama anta abu di kutana iyo arjanna dunko nulemunu Allah daali nan tiye, Wil-danun laminar lamarmuwa ne mu kalladu na yi dumantun gani ganyen alhala bai yi kanya yi, wa kala Abu na, ti tunya ke inni nanti na Abu jaidutti laminar keda in ni nan tiki abu jaidi la’ihalu ke nanti Aba Amra. Ike da a ba amurafa dulle jigidulle haɗa adrama adayin ben kumu fi a hashe ihin Talibokun nukunin, ganin sonin ko Taliban nate ina da dullen ya, Talibon ya wata i iyan dulle ni abada iyan yanini ga tampinin nankuri. I khalu ya I khalu, e khalu khalun ne na kin ki kawe.

nanti tiki abu zaidi ida ba amura jigikin ri dulle, qad da adura ma fi a hashe ihim talibanku ni kullum mu, hmm. aljijamrata a da bin kumi ni kullum mu. Fasta ba jami’i, an na kafin man muri ken yige nyo yige muri, kenne igayoke, igandinyoke walla yige tabulu, al khiwanu hutu.

ana tkembe yaragananna talankebindi na nimisi wasa yoati dullenŋ talibonŋa awan awani nimisi wasa wa ardifhu an nan batundei kadinga manne bi abi nuaimin ti nema tugu nempaba nema nempaba kenne buru a khubuz anai kurané nokoa ahil fauka rasi ra ra khbza buru ngana di dingira awa a na'armarin mallaghana a ga-anyi khalin misran ko a misiranku yana buru kili aishu Misra nan ti biradi su sonin su inati ona ne na ta wana kekina annaka buruwa ina buru jankoke nan biradi nya yi iyo an na buru jankoka kayo da amana na biradi kayo da ko nan soninkon goma hannun khanne da aishu wagati. akoikundu a ha ardafa agana fo nbotu ndi fonga ul aasa an yakun radifa lakum bu zi teun kunturadifaaraadifunkebegabegaabat yanna ke nbotundiiganeke assabiri ke gani sebrana buru ala kulli daymin tora sukamma buru ngana ribane awoyemene buru lagaiganati mondanbenioanadéebi nagiiganng anaaaaaaaaaagaabrnknk abaa ngatim sag a nan cebindi adi aza ihaii o sbindi ti sikkandi na kn kf a nang sbindi kafmandi bi abi habibin ti abi habibi abi habibi gani kéba kina su menya gamoyi na aro tenka ma na rohin bin makka ka ta yin ga al muhabbibe kin gani qanun dana ila kulli labibi na ka ta haƙalantensuwa a wa gana na bi ma ka ta yin ga golle min kina liyan nuwallamin tansu da المقلبي أي ليلا تجني بين إهراق بي دومينا عذاب الحريق تهرق الأخضر واليابسة بيه نان. بين بين إهراق بي دومينا والتعذيب هذا ينغن كسو عذاب ناتي فوفو يانغا قتي ينغف إقاب يناتي ينغن عذابو إتنا توانو دي أنا بيتي كي كارا إنا إلا كارا

nakéna xara lémoga kini modiŋa modi nkxana gafo nanthiré an maxa gafo nanboure modi fo nte kitenankeŋa ante fo kini séréyi talibaletanpinto bé gano an ke nte kun bakka soroŋa an ga forono kundjibaŋa awa anponkarantahano ndiu tanpinto gani anintoani fo nte kitenankŋa ken peti modi dialinŋéyi de ken peti modi toho siréyi

awaina dingira lingo ni garangu nanya abujeri ne kenya fili munturne ne duna danga kuro modi ni nafamu ina maganya fo namburwa yo kenya ni korna teringa